kafa na nesa Zaburu ke kallo ranar 1 ga sallah a Kwaita a babban birnin kasar Libya Tripoli inda aka hada gagaruman hazakan jaruman mawaka da masu wasannin barkwanci na bandariya da za su kaitar da ku tare da taya ku shagulgulan birnin sallah ga wanda kuma soyayya na Libya mu ji wani dogo mu safa Allah da kuke ya matasa da sauran al'ummar Hausawa masauna kasar Libya a albashirinku ku hallara a ranar 1 ga sallah anan ga wurin wasan Nasuk Juma'a Madrasa Al-Jihada Kubri Bab Tanjura inda aka shirya muku haddadar wasa da za ta kahtar da ku da gamsar da ku da kuma nishadantar da ku domin shagulgulan murnar sallah wadannan wasanni sun hada ne da na bangaren barkwanci da bandariya tare da Baba Ambuka Idris Madaki da bangaren artista shahararren matasan mawaka masu hasakar rabewa ta nishadantar dan tarwa da isar da sakonni a hikimance kamar su Yusuf Al-Shabab Baziz King AA Zamani Dr. Rabiu Whiskey Druj da kuma Yusuf Wan Vele danse tout le monde on va bouger on va crier aujourd'hui y a pas de souci ba shikenan ba akwai hazakan kwararrun maraya wato dancer da suka shirya tsaf domin kawo muku wasan rawa kaloli iri-iri domin nishadantar da ku su ne group matasa sun kowa Debout les gens, aujourd'hui on va danser. Dan haka al'umma kada ku bari a faku labari. Hey, yeah. Mr. DJ Sami ne sauti ni da masoya mun haɗu fati. Nace ku takar war ku babur wan ku koda a titi. Every day I love my fan. Ni ina da dama ne.